Assalamu alaikum yan mata ki fito haka Salis mai jamba ɗaki ne na zo na yi bincika da soyayya na zo yan mata hanyar ta haka na yi wakana kuma na wuce wannan gudika. Kai, ƙarya kake yi. To saurara ki yan mata kare ki wauta haka. Ki zaɓa wani kini ɗan doro za ki ga waraka. Zan haɗa wancan mai zaman kowa wasa haka. Na yi ba sisi sai zaman kaya da hawaka. Kai na wuce aro wallahi. Gabara mai zirin wuya mai bakin zolaya mai hancin taliya mai fuska yar jamai sai ka ce tabar martan giya. Ne za ka yi wa biya to ni ma ai na iya. Me ka magana giya ciki? Ni da giya nan za ka ga aikin giya. Allah kuwa. Tabbale na farko na tsaya. Ne tsalle na dire. Zan bi maka haka. Na yi tsalle haka. Kai, barin saman haka. Kai kakka kuskura ka zagan ka tsaya dai a hakan. In Allah ya kama za ka yi. Sai in takuran haka in dunkula hannuwa in baya kamar haka in je jiga haka zabaran hakan haka. Kai, karka dokan. Billahi ladiri. Yarin ya fito. Maza yarin ya fito. Ba kira ba mana sanawa. Dan nono na da fita wani ɗan tsoro ma haka. Dogo sai ya dogo gajere sai gajera can kasa kyakkyawar yarinya doguwa mai kyawun kwalliya ni da ɗan dole da ɗan mata wasa ki zaɓa ne ki zaɓe ni kin ga kuma gayu lafi shi ki fito. Dogo sai da dogo gajere sai gajera can kasa kyakkyawar yarinya doguwa mai kyawun kwalliya ni da ɗan dole da ɗan mata wasa ki zaɓa ne ki zaɓe ni kin ga kuma gayu lafi shi ki fito. Ashe ba sa'a ta bace. Na bar maka. Me? Idan wani kai na ko? Ya ga babban kashi. Zo na kyau. Na gan su taya da vega ko to na yadda ya canye ne yanzu ku taso kai ku taso ku tashi tsaye ban yi mai to ku tsaya nan ku gani yanzu a 'yan matan nan so nika in kure ka ta nan gehen tun da nan an abun nan dina ka zaɓi wace ce nan sai ka darje da wadda ka ji kana iyawa kan ba